dan uban babanka sai yanzu ka dauko baran nan tun ɗazu in tura ka dauko baro dan kutumar ubanka sai yanzu to in girman kai kake ji ko jiti da kai a cikin gidan nan akwai inda suka fi ka dan kutumar ubanka har da aljanu kana kwana a cikin gidan nan dan kutumar ubanka rayuwa kenan in ban da rayuwa ni sarki ba ka shiga ni sarki har da wani mahaluki da zai zo nan gidan ya ce zai sani aiki sarki na ƙarya sarki na bogi da Allah dakata yaushe ka zo gidan yaushe aka haife ka sama da shekara 20 ina gidan tun ba ni da gemu yau gashi na yi gemu furfura ta fito min kai da ka zo yau to ka je da kai da mai gidan naka ni ne ajalinku duk sai na kashe ku ni mai gidan kaina ne a gidan nan ka manta da maganar bahaushe da yake cewa sarki goma zamani goma kuma ɗa yana koma uba uba ya koma ɗa ka tsufa ka zama da tiju wallahi sai ka jira mu kuma yanzu muka karbi kambun sarauta a gidan nan in dai muna tare da kai in ba sai ka sha wahalar da baka tunani ba Allah kai yaro ƙarya ne sarki ne sarki ya fi karfin wulakanci a gidan nan wallahi shi mai gidan naka ka je ka tambaye shi waye ni sarki lokacin da ya shigo yana kucacin sama bai kai ba ballantana kai wa zai kalle ka da wata siffa ma kai ta wani abu sarki nawa aka tuje tun da kake a tarihi kuma aka shafa babunsu gwamna nawa ne ya hau kuma ya kama wani gwamnan nan gidan dan kanda ne gidan gyaran hali ne kuma gidan tantirai billahi allazi la ilaha illa huwa ba yaro ba ko sha'awa ce ni karshen yarinta na rantsi da Allah sai kun sha ladabi da biyayya kuma sai kun bi to wallahi ƙarya ne in ba cin rayuwa kai in ba cin rayuwa Allah saurara kai ba cin rayuwa zane ma jikinka wallahi kusa da inda nake ma baka isa ka zo wallahi baka isa ba ka je ni so nake mai gidan naka ya gaya maka waye ni to ai a banza an karya matacce kamar ya kowa ya kai yanzu ai kai ka ya goge har gobe ruwa yana maganin dauda wani ba amma banda na kwata kallani na ganka sa idan ka ido na mara kunya ne ni na fi ka rashin kunya wallahi sai na zane ma wannan kan naka da kake gani na rantse in ba sai na zazzabga ma wannan abu wallahi to da na san lokacin mutuwa ka ne yau wallahi da sai ka mutu mai gidan naka ma sai na kashe shi ai ni zan ladabtar da kai in ka kuma nuna ni sai na zane ka kuma nuna ni sai na zane ma hannu ba za ka daina na rantse na san bane ai ka shigo gidan nan ai da ka san waye ni ƙarya kake ka kallon ba ka zo nan gurin kana wata magana to sa idan ka a cikin ido na Allah saurara sa idan ka a ido na to sai me zan gani ni wanda kuruciya ni da zaka dinga gaya mun wani yarin na rantse girman Allah in ni ne nake furci irin naka da yanzu na tura ka barzau kuma a gidan nan sai dai a saka a shadda idan ni aka bai damar ka a yanzu wallahi da kai da ire-iren ka tun na shafa tarihi da aka baka ta baya mai kai jiya mai tebare yau sai ka tambayi mai gidan naka da yazo ya aka ta faru ƙarshe kawai abin da aka san an yi kayi ha'inci a gurin dafa abinci a kicin ba abin da kai banda ha'inci a gurin dafa abinci amma banda kai karamin bai wuce ni kake sa in sa da ni na rantse da girman Allah sai na ka ƙarshen ka a gidan nan ba abin da zaka iya ballantana mai gidanka ka je ka ga wai kai ni fa ogan kaina ne kai kuma yaron wani ne ka gane fa ai yanzu kuma duk kana ƙarƙashin mu ƙarya ne har yanzu sarki ne dan kutum ba za ka yi aikin ka ba kake kallo na don kutumar ubanka wannan ya zama yaro na wallahi